Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Ta yi mun ƙanƙanta kashi na biyu, wanda Zara Muhammad Sarbaja ta rubuta. A matuƙar fasace Ahmad ya dube shi yana faɗin. Aukace bara ka je kai da ciwon da ke damuna. Amma wallahi ka cuce ni, kuma babu inda za ni, ka ji ma na faɗa maka. Ya faɗa, yana miƙewa tsaye tare da fita daga cikin tantin gaba ɗaya. Har dare Hamad haushin Jamil yake ji. Don shi a duniya babu abin da ya tsana irin a faɗa wa Surrender cewa yana da ciwon ulcer. A ganin shi kallon mayunwaci za a dinga yi mishi. Haka dai suka ci gaba da cin abincin yana cika yana batsewa. Ko da gari ya waye, ba su wani wahala wajen cin abinci ba. Cincin da dubulan da ta kawo musu kacici. Wajen azahar Hamad ya fara jin yunwa. Da yadda ya so ya daure ya kasa, bisa dole ya iso ga inda Jamil ɗin yake. Shi ma tun da zai yana kallon hanya, yana so ya ga ta inda za ta ɓullo. Ya kamata fa ka samo wasu yaran a ba su kuɗi su je su yi mana girkin abinci don na fara jin yunwa. Amma da ya faɗa, yana mai ƙarasawa inda Jamil ne ya sai faman ya matsa fuska yake. Kar ka damu, na san yarinyar jiya za ta dawo. Dan ta bani tabbacin haka, mu dan jira ta kaɗan. Jamil ɗin ya ba shi amsa cike da kulawa. Jiya Hamad ɗin ya nufi cikin tantin nasu. Bayan ya ba Jamil ɗin wayar shi da ke riƙe a hannunsa, kamar jira take. Yana barin wajen sai ga Zarawa ta ƙara sogun Jamil ɗin da ke ɗauke. Hannunta da da ƙwaryar nono. Ɗayan hannun kuma yana riƙe da ledar abinci da ta dafa musu. Da kuwa shinkafa ce da wake, wadda ta ci manja, da kuma ja alayyahu da albasa sai faman ƙamshi da ke tashi. Marmashi ta yi bayan ta ƙara su tana faɗin. Duk da ba ku buƙata ba, yau ma gashi na dafa muku wannan. Saboda mai ulcer wannan abokin naka. Ta faɗa tana miƙa mishi ledar da kuma kular da ke cikin abincin. Da sauri ya amsa yana faɗin. Mun gode sosai. Wallahi shi ma yanzu ya gama tambayar ki. Na ce ba ku zo ba tukunna. Murmushi kawai Zarawa ta ba ta ce da shi komai ba. Hannunsa ya sa cikin aljihun wannan shi. Ya zaro wayar Hamad tare da shiga kyamara yana faɗin. Ya kamata mu yi hoton tarihi ko ya kika ce kanwata? Da dai Zarawa murmushi ta sake mashi ba tare ta ce da shi komai ba. Ya fara ɗaukar su hotuna. Wani hoton ta yi dariya, wani ta yi murmushi. Har sai da ya gaji da yi min selfie sannan ya mai da wayar cikin aljihun wannan shi. Kwanukan jiya ya bata, don dama suna ajiye a gefen shi. Sannan ya ɗauko kuɗi masu yawa ba tare da ya san adadinsa ba yana faɗin. Ki ajiye wannan a wurinki, ki dinga yi mana girki da su. In sun ƙare kuma ki sanar da ni zan ƙara miki wasu. Sati biyu za mu yi zuwa 3 a wajen nan, kafin daga bisani mu karkaɗa mu tafi. Amsar kuɗin ta yi tana mai sakar mishi murmushi. Daga haka ta juya ta bar wurin ta ƙarasa inda suke tsayawa idan sun kawo nonansu. Ɗaukar ledar Jamil ya nufi gun Hamad da ɗan hanzarin shi. Dan ya samu ya ci abinci sakamakon yadda ya ga yana ta matsa fuska tun ɗasu. Ganin Jamil da abinci ya sa sosai ran Hamad ya daɗi. Matsuwa ya kusa da shi yana mai sakar mishi murmushi. Take ya nemi duk wannan fushin da yake da shi ya gushe. Na haka ya buɗe baki ya ce, ta zo kenan yarinyar. Amsa mishi Jamil da faɗin. Kana barin wajen wallahi sai ka ta tazo. Yarinya akwai kirki ga sanin ya kamata. Ka ga yau? Tun kan ma mu nemi abincin ta kawo mana. Na ga alamar hakan. Amma da ya ce sanda ya ci cokali da abinci ya kai ya danna a cikin bakinsa. Limshi ido yana mai tonar abinci. Gashi dai ba nama aka sa ba, amma daɗin abincin ya wuce inda yake tsammani. Jamil na jin shi da hira amma ko sauraron shi bai yi ba. Ya mai da hankalin shi kacokan kan cin abincin da yake. Sai da ya cikin shi ya yi tak, sannan ya ajiye cokalin yana mai yin hamdala da godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Kamar daga sama suka fara jiyo ƙara harbe-harbe a ciki, gami da guje-guje da kuma iface-ifacen mutane a cikin wajen nasu. A hankali suka fito daga cikin tantin nasu. Ga mamakinsu an kashe mutane masu ɗimbin yawa da ke wurin, musamman waɗanda suka kawo talla. Harbin ne ya fara yiwa ta ɓangaren su. Na haka da gudu suka nufi wajen bayan wani dutse, hankali a matuƙar tashe. Jamil a matuƙar firgice ya kalli Hamad yana faɗin. Fulani da ta fi mana abinci tana wurin can fa. Bari in je in taimaka mata kar wani abu ya same ta. Ya ƙara ce maka yana mai miƙiya tsaye.
tare da hanzarin inda yara masu talla suke. Jin ƙara harbi yayi na haka yasa dole ya tsakaita. Gumurzu ya yi gumurzu domin tankokin yaƙi aka fara fitowa da su daga cikin barikin nasu. Aka fara barin wuta tsakanin sojoji da wannan 'yan bindigar da suka kawo harin. Dan tuni sun shiga rigagen fulani da ke kewayen barikin, sun ƙone ɗakunan nasu sun kuma kashe mutanen da ke rigagen. Shi ne kuma suka dawo bakin daidai. A matuƙar kekece, Jamil ya ji hannun Hamad suka ruga da gudu zuwa cikin jeji domin samu mafaka. Sai dai ƙarar da Jamil ɗin ya ƙwalace ta sa Hamad ɗin tsaya yana maimayowa tare da ganin abin da ya samu aminin nashi ya saki wannan ƙara haka. Wayyo Allah, harbinsa aka yi a gadon baya. Rungume shi suka fada ƙasa a tare. Ya tallafo shi yana mai dafa ƙirjin shi game da kiran sunan shi. No, Jamil, please wake up. Yana iyo yana ciccika shi. Jamil wanda idan shi ke shirin lamshewa a hankali ya fara magana. Ka kula da ‘yar Fulani na Hamad. Yana kaiwa nan ya fara salati da kalmatu shahada yayin da jini ya fara bulbulawa ta cikin bakin shi. A matuƙar gegece yake jijjiga shi amma ina rai ya riga ya yi halin shi. Iyo Hamad ya saki iya ƙarfin shi yana mai ci gaba da jik aminin nashi. Yana kiran sunan shi akan ya tashi su tafi. Amma shiru, sakamakon mala'ikan mutuwa ya riga ya zara daga ruhin shi. Harbin da aka fara yiwa ta ɓangaren shi ne ya sa shi miƙewa da gudu. Ya saba aminin nashi a saman kafaɗar shi ya nausa cikin jeji. Yayin da zuciya take wani irin zafin da bai san ta yaya zai misalta shi ba. Yana tsaka da gudu ne ya yi tuntuɓe da wani dutse. Bai yi aune ba sai jiye sun fada ƙasa. Kan shi ya bugu da wani dutse. Amma samsam bai damu ba, haka ya miƙe. Sai dai ga mamakin shi, ko kaɗan baya iya ganin gaban shi. Hannu ya sa ya hau murza idanun shi. Sai dai sam banda duhu babu abin da yake gani. Gaba ɗaya duhu ya mamaye ilahirin idanun nashi. Tashin hankali da ba a sa maka rana. Haka dai Hamad ya ci gaba da tuzar idon shi. Iya ƙarfin shi amma ganin shi ya ƙi dawowa. Faduwa a wurin yana kuka. Ya ma rasa me zai yi. Wannan wacce irin masifa ce. Kuka yake matuƙar tsuma zuciya. A hankali ya miƙa hannu yana mai laliban inda Jamil ɗin yake. Amma ya kasa jin shi. Rafawa ya ci gaba da yi a cikin ciyayin. Ya ci gaba da lalube. Amma nan ma ina bai jiyo shi ba. Abin da bai sani ba shine a inda suka faɗi kusa da wani tafkeken ruwa ne. Haka yasa Jamil ɗin ya gangada ya faɗa cikin ruwan. A hankali ya miƙe ya fara tafiya yana mai ci gaba da laluban hanya. Ya ma rasa ina yake tafiya. Ya faɗi tan ya tashi tan. Haka dai na suka cikin jeji yana tafiya yana mai zubar da hawaye sakamakon rashin aminin shi da yi. Sara uku tun da aka fara harbe-harben ta samu ta falfala da gudu ta nufa hanyar rigansu. Gudu take kamar za ta tashi sama. Haka dai ta samu nasarar isa rigar tasu. Sai dai abin da ya ɗaga mata hankali shine ganin gidansa a ƙone da kuma gawar innar ta kwance cikin jini kace an harbe ta a tsakiyar ka. Ihu ta saki ta nufi innata tana mai kwala kiran sunanta. Sai dai ina ita ma tuni mala'ikan mutuwa ya daɗe da zarar ranta daga cikin ruhinta. Kefewa ta yi akan innata tana kuka mai matuƙar tsuma zuciya. Kuka take kamar ranta zai fita. Tunuwa da ta da Jamil na haka ta miƙe tsaye tana ta falfala da gudu. Ta koma barikin da ta fito da zummar ya zo ya taimaki innar tata. Sakamakon ya ce inda tana buƙatar wani taimako za ta iya neman shi. Haka yasa ta yanke shawarar nemo shi don ya zo ya taimaka wa innar tata. Sai dai lokacin da ta iso bakin titi yaƙi ya ƙazanta. Da haka ta kasa tsallakawa titi ta nausa cikin jeji domin ta samu mafaka. Ganin yadda ake lugudan wuta haka yasa ta matuƙar tsorata da al'amarin. Ta yi gudu mai yawa a cikin wannan jejin. Ruwan da aka fara ne kamar da bakin ƙwarya ya sa ta neman mafaka. Dan samsam ba ta son ruwa ya taɓa ta sakamakon za ta iya yin zazzaɓi. Kwatsam ta ci karo da wata tsohuwar bukka. Na haka da gudu ta ƙarasa ta shiga cikin bukkar sai faman ruwan sanyi take sakamakon ruwan da ya dake ta. Shigar da ba ta jimawa ba sai Hamad shi ma ya ƙaraso wurin. Jin ya taɓa abu kamar bukka ne ya sa ya fara neman hanyar da zai samu damar shiga cikin bukkar.
Da saurin shi ya hau laliban ƙofar bukkar. Bayan ya shiga ya janyo ƙofa ya rufe sakamakon feshin ruwan da yake shigowa. Gefe ya samu ya zauna, ga mamakin shi sai ya ji ya taɓa mutum. A hankali ya ƙara kai hannu yana mai faɗin, "Waye a nan?" Zara'u, wacce tun da ta shigo tsoro ya kama ta. Ta buɗe baki na rawa tana faɗin, "Batulin inna ce, sun ƙona min gidanmu, sun kashe min innata. Shi ne na zo kiran Kaftul Jamil Ahmad akan ya zo ya taimaki innata." Ta ƙarashe magana tana mai fashewa da wani matsanancin kuka kamar ranta zai fita. Cikin firgici da matsanancin tashin hankali ya ce, "Ke ce 'yar Fulanin da ke dafa mana abinci?" Da sauri Zara'u ta kaɗa mashi kai. Ni ce, kai ne abokinsa mai ciwon olsa?" Da sauri shi ma ya kaɗa mata kai. Sannan ya shaida mata cewa Jamil ya riga mu gidan gaskiya sakamakon harbin da 'yan ta'adda suka yi mashi. Sosai take kuka mai matuƙar tsuma zuciya har kamar ranta zai fita. Daga inda yake iya ba ta haƙuri game da ci gaba da rarrashinta a kan ta yi haƙuri. Allah wanda ya fi mu son shi ne ya karɓi kayansa. Suna cikin bukar har dare yayi sosai ake zuba sanyi mai matuƙar ratsa fata da kuma sassan cikin ɗan adam. Zara'u bandarar sanyi babu abin da take sakamakon wanda zafin zazzaɓi da ya kama ta saboda ruwan ya rike ta ba kaɗan ba. Shi ko Hamad addu'a kawai yake akan Allah ya sa ruwan ne ya tsakaita ya samu ya fice daga cikin bukar, saboda shi irin mazan nan ne masu ƙarfin sha'awa. Ko yaya sanyi ya taɓa shi, gaban shi miƙewa yake yi kamar zai faso wandon shi fito waje. Ga zafin da ƙasan 'yan marainan shi suke yi. Addu'a yake a zuciyar shi. Zara'u wacce zafin zazzaɓi ya sa ta neman inda za ta ji ɗumi. A hankali ta matso cikin Hamad. Bakinta na rawa take faɗin, "Soja mai olsa, don Allah ka lullube ni, sanyi nake ji," ta faɗa. Tana mai kwanta a saman ƙirjin shi. Wani abu ne ya taso wa Hamad tun daga kan tafin ƙafar shi har zuwa tsakiyar kan shi. Haka yasa ya rufe idon shi gam yana mai ambato sunan Allah. Sai da ya ji wani irin canjin yanayi ya fara ziyartar mashi. Ƙara shigewa ta jikin shi sosai saboda sanyin da take ji. A hankali ya miƙa hannu ya zagaye ta, ƙara kwanta ta yi a cikin shi ta yi luf. Bandarar sanyi babu abin da Zara'u take. Da yadda Hamad ya so ya zaƙi zuciyar shi akan Zara'u ina, tuni shaiɗan ya shiga ƙawata mashi ta a cikin zuciyar shi. A hankali yake shafa kanta, sannan a hankali ya zame mata ɗan kwalin da ke kan nata. Ya hau wasa da gashin kanta wanda yake sak na 'yan Fulani, mai santsi da kuma tsayi. A zuciyar shi bai san abin da yake aikata mata ba, amma shaiɗan ya riga ya fi ƙarfin shi da kuma zuciyar shi. Ƙoƙarin kwance mata zani yake yi, sai a lokacin Zara'u ta farga da abin da yake ƙoƙarin yi mata. Haiko ta hau riƙewa. Tuni ya nuko da mata ƙarfi irin nasu na maza. Ya raba ta da zaninta sannan ya fitali da ɗan fan ɗin da ke cikinta. Can kuma ya afka mata. Wata kikice ƙara Zara'u ta saki saboda azabar da ta ji. Cikin kuwa take faɗin, "Soja mai olsa, ba kyau kar kai min haka. Don Allah ka tausaya min, kai haƙuri, soja mai olsa." Haka take kuka tana dukan bayan shi game da roƙon shi akan kada ya aikata abin da yake wurin aikata mata. Amma shi ma kukan yake. Yana nishi yana wani gunji. Yana ƙoƙarin kaucewa faruwar hakan, amma ina. Ciwon da mara shi take mashi da kuma shaiɗan da zuciyar shi da suka yi galaba a kan shi sun hana hakan faruwa. Bai saurara mata ba sai da ya tabbatar da buƙatar shi ta biya. Siyasan nan ne ya gangara gefe yana mai ci gaba da kuka. Ita kam Zara'u baiwar Allah ta galabaita don idanun nata sun kafe, kukan ma ya daina fitowa. Sai faman zara idanu take a cikin wannan duhuwar daren. A hankali ya miƙa hannu ya lalubo ta, ya kwantar da ita a saman cikin shi, ya rungume ta ya ci gaba da kuka kamar wani ƙaramin yaro. Bayan ya yi kuka mai isar shi, can ya shiga ba ta haƙuri yana mai faɗin, "Ki haƙuri da abin da na yi miki. Shirin zuciya ne da kuma shaiɗan. Ki yafe min. Insha Allah na yi alƙawarin baki kulawa har ƙarshen rayuwata. Zan baki gata
in zama miki katanga a gare ki. Ina matuƙar ƙaunar ki 'yar Fillo. Kuka ne ya ci ƙarfin shi har ya kasa ƙarasa maganar da yake. Allah sarki Zara'u baiwar Allah. Sannu, Allah kuma ya bi miki haƙƙi akan wajen wannan ɗin tahalikin da ya haike miki haka ba tare da yin aikata mishi komai ba daga taimako. To, masu sauraro, a yi haƙuri mu dakata a nan sai a tara a shiri na gaba don jin gida za ta kai a cikin wannan labarin da muke kawo muku mai suna Taya min ƙanƙanta. Wanda ni Abubakar Sadiq nake kawo muku shi wannan shirin tamu ta Fatima Zahra Hausa Nobel TV. Idan dai ku baki ne sai ku danna mun subscribe sannan ku tauna alamar suna domin a dinga sadar ku da zamu ɗora sabon shiri. Kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokananku da ke da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba a comment section kamar da littafi da muke kawo muku. A huta lafiya.